Ga alamu jajircewa na kawo gaci nasara. Yanzu ku duba ku gani shi shugaban INEC ɗin ya sanar da ƙungiyar manya na INEC ɗin wato su dakatar da wannan revalidation ɗin na katin zaɓe a kan cewa ya ga da cewa mutane an tsaya kuma yana tabbacin da cewa idan ya yi wannan abin ba za ta ɗaure mishi ba. Saboda mutane a wuya suke, ka zo kuma za ka zo sai da mutum ya ajiye katin zaɓen shi da ya yi tun shekara da shekaru yana zaɓe ba matsala, sai a zamaninka don so kuke dole Tinubun sai ya ci gaba da mulki tunda mulkin abin gidansu ne, sai kawai mutum ya zo a ce mishi a'a ba za ta yi aiki ba saboda me ba a yi validating ɗin shi ba. To yanzu ga shi ya ji uwar bari. To amma duk da haka jama'a ba ƙyalewa za mu yi ba, don makiri ba zai bar makircin shi ba. Ba zai bar makircin shi ba. Sun dakatar ne ƙilan suna da wani shirin makirci a gaba, amma fa mu ma haka za mu sa ido mu dinga jajircewa duk wani makirci da aka fito da shi, duk wani makirci da suka fito da shi gaba, to sai a yi me, sai mu yi ƙoƙari shi ma mu nace mu tsaya musu mu nuna mun san haƙƙinmu domin a dakatar da wannan makircin da za su yi. Mulkin nan ba gadon gidan uban kowa ba ne, mulki ba gadon gidan kowa ba ne, saboda haka mutum ba za ka zo ka dage ko da kwari ko da abin nan ba, ko ana ha maza ha mata ka ce kai sai ka yi mulkin nan a dole ba. Kuma mulki ga shi zalunci kake yi, gurɓatacciyar gwamnati tun da ake Najeriya babu wanda ta kai irin ku. Ku zo ku ce dole sai kun yi wa mutane mulki. To mu jajirce 'yan Arewa, duk wannan bayanin ya dinga shiga kunnen talakawa mu 'yan Arewa mu san me ake ciki. Kuma ba abin ina gaya muku har gobe ba wai Arewa ne kawai ba, gaba ɗaya Najeriya ne, ka so Tinubun kar ka so Tinubun billahi lazi a kan mu gaba ɗaya zai ƙarashe. Kar ka ga cewa wai ka haye ya ɗauki biliyan 250 ya miƙa ma don kana gwamna ka abin nan kai ba ruwanka shi za ka yi. To ka yi shi daga baya kuma ya koma ya gasa muku aya a hannu, saboda nunawa zai yi kuɗin ba zai nuna cewa ta ƙasa ce ya ɗebo ya baku ba, a'a kamar aljihun shi ya ɗebo ya baku, kuma in kuka koma sai dai yadda ya yi da ku. Duk mutumin da ya ɗauko kuɗi irin wannan ya baka kai koma jam'iyyar shi, to in an koma ka san kuma ka zama ɗan amshin shata, gaba ɗaya ba abin da ka iya da shi sai yadda ya yi da kai. Saboda haka mu hankalta mu mai da hankali. Akwai jajirtattun gwamnoni wanda ba za su koma ba kuma suna nan sun dage, kuma a haka za su yi ƙuri'arsu, saboda ba sa so su wulaƙanta kansu su tsaya da nagartansu. Amma ku ta wani faɗa, ba mu ce kar ku karɓi kuɗi a hannun kowa ba, ku karɓi kuɗi amma ba wai biyayya ta samina wa ɗana ba, kawai ku ga ku nan sai mutuwa kuna biyayyar mutum a makance ba. Wannan shi ne magana da muke so jama'armu a dinga bi ana ganewa.